abubuwan da TikTok ke duba kafin su sa bidiyon ka ya tafi viral. So da yawa mutane za su zo same ni, in nayi posting baya zuwa viral, na rasa menene waye. So akwai matakai daban-daban da TikTok take bi kafin a ce a bar bidiyon ka ya tafi viral. Akwai abin da ake cewa algorithm. Algorithm ɗin da kuke ji computer software ne kuma har da AI yanzu a tare da shi yake duba abubuwa daban-daban akan bidiyon ka kafin ya bar bidiyon ka ya tafi viral. So in bidiyon ka bai tafi viral ba, laifinka ne ba laifin algorithm bane ba. Bari an gaya ma me yasa. To abinda algorithm yake duba yana duba engagement. In aka ce engagement ana nufin like, comment, share, follow da kuma repost. Duk wayannan abubuwan engagement ne, amma a cikin engagement ɗin nan duka ba kowanne yake amfani da ba, kawai dan ya kana da wani sai ya ce okay ka tafi viral. Kaga dan kana da like, kana da comment ba lalle ka tafi viral ba. Amma in kana da retention rate, wato ana nufin in har mutane sun tsaya sun kalli bidiyon ka daga farko har ƙarshe, in har mutane suna saving, in har mutane suna sharing, sannan kuma suna following ɗinka saboda wannan bidiyon da kai, haba tuni kafin ka ce me za ka tafi viral. In bidiyon na ya taimake koya ne, ka tabbata ka yi liking kuma ka mun sharing nima.